Hi my people in Arewa, I send my condolence to you. I'm sorry to say for your losing. Mom or dad, Arewa in danger. Crises are over. Stop kidnapping by killing innocent people. Arewa crisis is taking over. We are in fear, bamu da zaman lafiya. Wai da wanda ya samu jini gara finyon girls ga corruptions. Wai yaya ne ana ta kashe mu kun yi shiru fa. Da ɗanku aka ɗauka da tuni kun karɓo fa. Ga bala'i yayi yawa a cikin Najeriya fa. Talakawa sun kasa siyan koda shinkafa. Ga matasa babu sana'a na ta zaman banza fa. Talauci yayi yawa farais na tashi fa. Sata kwace kidnapping shin kun san me ke kawo su? Rashin ilimi rashin sana'a wannan shi ke kawo su. When the rulers are not take care for these people, some people are taking indoors, so you don't be careful. Arewa in danger, crises are over. Komai yayi tsada, Allah mun tuba. Arewa in danger, crises are over. Komai yayi tsada, Allah mun tuba. Allah mun tuba. Listen to me my people in kasata and Nigeria. Yoruba, Hausa, Fulani duk mu zauna lafiya. We live in peace, no be rigs. We live in peace, no be rigs. No be fighting, no be corruption. No be killing, no kidnapping. No be raping, no be smoking. Ba sata ba bambanci. Arewa in danger, crisis are over. Komai yayi tsada, Allah mun tuba. Arewa in danger, crisis are over. Komai yayi tsada, Allah mun tuba.